amma fa garin na ya zama kasko. Wayo ni wayo rayuwa ta sana shiga damuwa ga sanyi ga kishi. Kai wallahi da zan samu wanda za mu bar garin nan. Allah sai na bar garin nan. Aba. Amma dai bari dai in zagaya gurin su Tanko ko dai na samu wani abu. Ya Allah ka damu da alkhairi. Tukur. Ya ake ciki ne? Wallahi gari ya ci wuta. Wallahi ni ma wallahi yanzu nake ta son batuna nake cewa wallahi Allah da za mu samu wanda za mu bar garin nan tare wallahi sai na bari. To ka je ina? Ani in dai ba rabin kuɗi zan samu rabin buhun lissafa ban ga inda zan je a garin nan. Duk ga gurin zuwa nan kai ma an banda abun malam Tanko duk ga guraren zuwa nan. Yanzu nake jin wani labari na kuɗi. Kai wanne ne ina bi in ji wannan labarin. Oga Tumu nake ji a gidan rediyo. Na ga mutum sai rediyo kan fito. Wai zaben nan da aka yi na bana duk kuri'a ɗaya miliyan 10 yake siyan ta. Miliyan 10? Miliyan 10. Allah ai gari ya cuta ga kuɗi can ana lissafi. Ga kuɗi can ana lissafi. A tun da lissafin kuɗi kake so bari Barau ya zo ka san shi ne mayan kuɗi. Kai gashi nan ma ya taho Barau. Allah ko gashi nan a dan halabbe ga ta an bato ba lissafin kuɗi ne kawai bari ya zo ka ci lissafi. Shi ne Allah ya kawo ke ciki ne. Barau ko ba labari ne. Barau magana fa muke ne. Dama zancen wasu kuɗi zan ma lissafi. Sai ka ji me na za gidan rediyo. Tunda zancen kuɗi ne yi min. Dan banzan ko. Ka ji labari. Ai ka san me yake faruwa na san ka da lissafi. Sunana ne. Wani labari da na ji Oga Tumu duk kuri'a ɗaya zaben da aka yi na wannan shekarar miliyan 10 yake siyan ta. Abba dai. Miliyan 10 wallahi. Dan girman Allah. Na rantse maka miliyan 10. Duk mutum ɗaya ya jefa ma ƙuri'a naira miliyan 10. Kaji batun inda muka zubar da kuɗin mu kenan. Kai dai bari mu daman a shirye muke. To yanzu in ka samu wannan kuɗi me za ka yi da su? Akwai batu. To daga ta kuji. Idan ni ne na farko na samu miliyan 10 nan zan siyo muku matasan shanuwa na kiwo wanda za a mura ko ba haka bane ba. Sai muku garma da turawa ku je ku noma da makamancin haka. Kun ga saboda damuna ta togo zan sai muku tarbuna domin ku ringa yin salati. Kaga yanzu ai damuna ta togo. Duka mana abu alkhairi kai me za ka yi wa kanka? To aini ina gaya muku zan siya ƙauyen mu gaba ɗaya. Har gidanmu? Har gidanku. Gidan na kuma har gidanmu har gidan surukaina. Gidan na kuma yanzu har gidan me ka siye? Ne zan sa a filar da shi a himbuɗa min katotan kamfani. Kai ka rena mana. Ai ka rena mana hankali da gidan mana shanu a kamfanin. Jirgi nake nufi.